daga bakin masu zaɓe. Jama'a masu kallon mu barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu mai farin jini mai suna daga bakin masu zaɓe. Don haka sai mu gyara zama don mu ga ba'asin da wakilanmu suka ɗauko mana. Daga wurin masu zaɓe mu sha kallo lafiya. Malikiyya zan zaɓa a matsayin ɗan majalisarmu na Mariga. Ko meye dalilin da yasa kika ce zaki zaɓe shi ya zama ɗan majalisar ku na Mariga? Shi mutum ne mai girmama na sama da shi kuma mai mutunta na ƙasa da shi. A lokacin da ya mana ciyaman na ƙaramin hukumar Mariga, ya mana ayyuka na gani na faɗa. Kamar wasu abubuwa kenan? Da farko na gaya maka shi mutum ne mai girmama na sama da shi. To daga hawansa ciyaman na ƙaramin hukumar Mariga ya raba mu hakimai motoci don girmamawa. Kamar wasu hakimai kenan yake magana a kai? Kamar gagarabadau hakimin kwambashi da kuma zarumi hakimin gulbin boka, sai dilbi hakimin bobi, sannan mai martaba sarkin kwatankoro na faɗa maka yana tausayin na ƙasa da shi. Ya ba mata da matasa masu ƙananan sana'o'i jari, shi yasa na ce maka shi zan zaɓa a matsayin ɗan majalisar mu. To mun gode. Jama'a masu kallon mu, ra'ayin baiwan Allah nan kenan muka ji game da zaɓe mai gabatowa. Mun gode. Daga bakin masu zaɓe. Da fatan jama'a suna nishadantuwa da cikin wannan shiri namu mai farin jini mai suna daga bakin masu zaɓe. Sai mun sake haɗuwa da ku a cikin shirin namu na gaba. Mun gode.